alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da yau zan nuna muku ta yadda za ku yi editing ɗin kowane irin document, ma'ana kowace irin takarda inda har an ɗauke ta a cikin waya an sata. Da farko za ka je Google Play ka ɗauko Picsart. Idan baka da shi to kai ƙoƙari ka je ka yi searching ɗin shi a Google Play. Ni ga yake ina da shi a cikin wayana, za mu shiga magani. So ga document ɗin da nake so mu yi editing da ku yau. Idan ka shigo haka za ka ƙasan nan sai ka zo nan gefen za ka jawo sai ka zo nan wurin draw sai ka danna shi. Idan ka danna shi sai ka duba layer ɗinka ka saman wata layer kake. Waɗannan abubuwan su ne layer waɗannan da nake taɓawa. So yanzu sai ka dawo kan wannan layer ta ƙasa saboda ita ne inda takardan yake. Sai ka yi zoom in. Idan ka yi zoom in sai ka danna wurin color, ka yi selecting ɗin color ɗin background ɗin. Da farko ka gani mun yi picking color. To bayan mun yi picking color sai ka danna wurin wannan inda aka hada da O da abun nan. Sai ka zaɓi wannan four corner ɗin abun nan kamar da shi fill. Idan ka cika shi yadda abun zai zama da sauƙi sai ka yi ja domin kulle rubutun. Ka gani ka kulle. Also shi ma nan sunan Balkisu Abdullahi Mu'azu. Ka gani sai ka abun nan nashi. Sai ka haka ka gama da shi kenan. So sai ka danna can sama. Idan ka danna zai dawo da kai nan home screen kamar irin home screen haka ko. Idan ya dawo da kai sai ka nemi text. Sai ka yi rubutun abin da kake so ka rubuta. Na san in rubuta Hausa trick. So sai ka zaɓi color ɗin wurin baki ne. Sannan kana iya zaɓen font. So amma ga wani font za mu yi amfani da shi. Bari mu yi amfani da wannan. Sai ka yi zoom in, kana iya haka ka yi zoom in. Sai ka sa shi daidai inda aka sa sunan farko. Ya danganta daga abin da kake so ka rubuta. Sai ka zo domin ƙara wasu abin wasu feature na shi. Kana son ka mayar da abin tick sai ka mayar da shi tick, ko kana son ka yi mai stroke ɗin kana iya sa mai color. Ka gani? So thickness ɗin stroke ɗin ka gani ko? Muna iya yin wannan feature ɗin kenan. Shi ma akwai wani feature kenan na daban. So an rubuta abun nan wedding Fatiha of their son. Wedding Fatiha of their son. To da yake ba mu son mu yi amfani da color ɗin abin ga saboda rubutun plain rubutu ne. So ina ga wannan font ɗin bari mu canza shi. Yawa bari mu yi amfani da wannan font ɗin saboda shi ne ɗan yin kama da abin da ke wurin. Sai ka danna domin rubuta sunan amaryan ko domin rubuta abin da duk kake so a ƙasa inda sunan amarya yake. Sai ka danna inda ke plus ɗin yake sai mu danna text. YouTube. Sai mu danna YouTube. Sai mu zaɓi color black. Sai font. Sai mu nemi wannan font ɗin da muka sa ma wancan shi ma. Sai ka yi zoom haka. Ya ɗin abun nan ko? Ya karkace to sai mu gyara shi. Da wannan zan ce ina ganin za ka iya amfani da wannan application ɗin domin editing ɗin kowane document da kake so. Ba tare da ka je wurin masu kwamfuta ba ko ba tare da ka je ka ba wani ma aiki ba. Picsart akwai abubuwa da dama da za mu yi da ku a wannan bidiyon kuma na aka kawo ƙarshe. Na gode sosai. Kada a manta a yi subscribing da mu. Sai an ji muku.